yanzu za a yi dambe mutanen jihar Sokoto kowa na ji ya yi shu uba gida ya yi shu uba a ce ba ya iska huke ni ɗaya ka magana. Ladies and gentlemen, the almighty king of Dambe Garkuwan Chindo is facing a lanky, tall, young and intellectual Dogo Messi. Dogo Messi is hitting Garkuwan Chindo. Dogo Messi yana hitting Garkuwan Chindo. Ta jama'a ana bura uba yaro ya tare wuri. Ya ce sarki ya haka wallahi ina ganin ka ya ce sarki wallahi kare haka wannan ya kare su za a yi Garkuwan Chindo Dogo Messi autan gidan dan kande shagon tabara dabban cirbi na farko shagon abu daga bangaren jamus kai aljani kai kura ma da hannun dama mai kallo yammacin yau memorial stadium Sokoto Giginya Memorial Stadium Sokoto abu inda dan gudu hijira to ku yi hijira nan buro uban ku game yan kallo ya kai shi da ina ta sha takwas jiya an kani wani labari dauki ba dadi tsakanin shagon wuta ina yabon dan dambe shagon abuci gam wallahi ni ban da wanda nika so na gaya muku sai wanda aka yi muku ku ji dadi amma wasu abubuwa da wagare ina yi ne for the sake of you ni ba tambale ne dan tambuwal ne saboda son dambe ya sa hannun shiga harkar dambe duk wanda ka arewa babu mai gwada mai arewa duk ƙarya kuke yi ni nisa Aminu tambuwal dambe wallahi so amma yanzu ni shugaba ne wallahi babu wanda nika baki sai mai ƙarfi don haka kowa ya ga muna wani abu shi samu na baki kai yawa kai za a yi kisa buroba ku dawo baya ga inda rafali ya ce ku dawo sannan kai rafali kai ka faɗa musu inda za tsaya ka san maganin da aka su ina ruwanka inda suka son tsaya ka rabu da su ya ce Allah ya sa wasa lafiya tashi lafiya kowa da ƙaryar da ta da ita Musa na garba maganin babban sassa don haka malami ne ya ce mai ga wanda zai yi masaunin Lagos to kun za ta za a yi ko za a yi amarya a yaren yan dambe shi wanga ce mini ya yi ɗan dandana ne ce ba ɗan dambe ba ne ya ba da kuɗi ne ya shigo to da ya yi kisa sai ya ce min na hana ma to kun gana biya shi kuɗi ne wanga kisa ba ya zagi rasa gudu alƙali ɗan tsakiya don mu tsama da ta tsaya an kashe ta wutan gudun hijira wutan ta lai arewa guru mata la ilaha illallah kan jaya wani amarya ta dauri ba aljani ya hayya ta bai kai ba aljani ya hayya bai kai ba yanzu kai in sai yau hadda mashin aka dan dola boza ne kaga kuma baje suna ne boza can ƙauye boza shagon dan bello shagon da masu mai nama ana yazo wallahi sokoto boza shagon dan bello shagon da masu mai
shagon ba da masu mai nama ya buge boza shagon dangane zauri alhaji sani ta bai kama da dama boza ba a kama suna bago na shagon mashigi a wutan mamman yana tsaye na kai mai farmaki na gode ma ka sarki yakin shehi yanda ya kai bare na Ali Jafar Kura farmaki mai kyau shagon mashigi na baba na gode shagon mashigi na gode ma baba na Muhammadu abin da ya kai bare na mai ba Ali Jafar Kura farmaki mai kyau Ali Jafar shiga shagon wutan mamman na sanyin na gode ma malaban jarma da ya kai bare na mai na gode ma maji daɗi na malaban jarma kai bare na mai ko ka shatu bare na mai ba za ki sha ba da ba kai alin jahor ya ce dandane to jiya na bar Kano ne zo Sokoto an ce sai in ka kai dandane da kai dandane za ka iya wata guda Sokoto ni na zo iya wata uku kuma kullum dandane bakwai alin jahoru ba ta maman alin jahoru to ba ta maman alin jahoru to ba ta maman alin jahoru ya ce ni da ba kude kuma na tube bangaren gurmada saboda ina yawa na sun ka sauko za mu ware mu koma gehe gone ne kawai ba za ka ga yawanka ba jibi kana ganin yan uwanka gidan ga sha'aban zazu insha Allah za ka gansu gidan na jibi ranar talata sai ku ware ku koma an gudun ta kai autan dogon autan mamman alin jahor kura Allah ya ci kan jahor kura Allah ya ci kan dan sanyin na kai a sake ka abuga ya sake ka abuga mu je dan mu je suka sai na Lagos amma in za a buke ku kullun sai su to tun Najeriya babu inda aka kallon dambe bil haƙi irin Sokoto sai dai in ba dambe don haka da Allah ka bani kyautar sani a jibi inda tebo din maganin nan na gargajiya na sanyi wanda kake gani a YouTube kana ganin ana sa Misbahu dan Kano da YouTube da na Basir gashi na a leda gaban Misbahu dan Kano da YouTube ka sai wannan maganin yana da unhwani ga garkuwar cikin dan adam to kai aya gama Alhaji Haru ya ta hadu wallahi da ba ta mama ya so ya buge Alhaji Haru amma Alhaji Haru ce na dogon autan mama Alhaji Haru maganin nan na batir na gode mamaji dadan mana ban jaraba na gode da ya ke a kagaro da kada alhaji shehu na gode ya shega yau bai dawo ba wancan wa autan mamman Sokoto dogon autan mamman dan gona da Allah ai sauri a gama baba Audu zagayo saboda na gane sakkwatin mu sai an zagaya aka bada kuɗi da makaɗi don Allah a wadi a huta kaka gudu wallahi kaka gudu ce kai gudu mun tura an gani America rashi sun kira mu sun ce sun ga wani player mai gudu gudan babba kaka gudu yau za ka ga dauka dogon dan gauna dogon autan mamman wani ku ya wadi baba Audu ya zagaya saboda mu na Sokoto akan kwarewa ta kallon nan da namu mun su a hadi a zagayo a ba muka kuɗi a ba dan dambe mu je dambe oke kai rafani ya ce ba kawai kawo ba a wada huta kai zarma wada ya wadi huta dogon autan mamman dogon dan gauna wallahi ya tabe ya jaba a sake to mu je dambe a hada huta yanka jama'a yawa a hada huta dogon dan gauna dogon autan mamman dogon dan gauna
wallahi sun kai akwai bala'i wallahi yawa akwai bala'i ya je muku ya faɗi ya je muku ya faɗi mai ran mai rangongo a kagara da kara na gode ma ga Alhaji Garba na gode ma buɗe ma ce a man fati kwaralo Alhaji Tukur na gode ma Alhaji Tukur na gode ɗan galadi man tamaji an koma dan ma kai roƙa kada kama kenan mai rangongon ya bugu na ma Alhaji Shehu ya nake mauka a kagaro da kada mai rangongon wata ya shiga yau kagarwa da kara kama ai ni da man na san tana haka ni da man na san tana haka